Nous disposons des bus de 52 et 64 places climatisées avec écran de projection, port USB pour charger vos téléphones. Nous partons sur les axes nationaux, Wasso, Tawa, Maradi, Zender, Agadez et Difa, au départ à l'international. Sur Cotonou, Lomé, Accra, Abidjan, Bamako et Ouagadougou. Pour vos locations de minibus, nous proposons des véhicules spécifiques pour les déplacements de groupes, des événements spéciaux ou des excursions touristiques. Nous offrons aussi un service de livraison express pour tous vos colis et documents. Pour tout renseignement complémentaire pour la billetterie, contactez-les au 77 04 66 02, renseignement 77 04 66 00 ou réclamation au 77 04 66 01. So, ai ko Hassan, ingana mutari yau malam. Agada sarfi ya go batora. Arbiter na liban, ini ke ban. To ya, aibo ducha. Aibo ya samu kawa. Aibo ducha. Aibo ya samu kawa. Aibo ducha. Ya samu kawa mutari. Aibo Atakare. Wallahi aibo ducha. Aibo Hassan na Maradi ya kada mutari yawo malami na Agadas en 13 secondes. Sai Buhari na Maradi to zo kai zabe. Bien, kamfanin Niger Transport, ku bani lokaci. Kamfanin Niger Transport kamfani ne da ke kula da maganar sufurin jama'a da ke da cibiyarsa a birnin Yamai jamhuriyar Niger. Suna kan za a fara koko tsakanin Maradi da Agades. Maradi tana da 'yan kokowa Bitse, Idi Matiyelo da Mati Sulugoga. Agades tana da Adamu Abdu mai rai. Kokowa ta farko Idi Matiyelo shi ya dauko Mamman Ibrahim. A saurara Sabiru. Yanzu sai mu zura ido mu ga yadda za ta kaya tsakaninsu. A saurara. Idi Matiyelo ya ketare su ratsi. Yaran ya tsaya ya yi fofa. Aiji, to. suna shigowa nan. Wallahi. Kana wannan ƴan tawayen. Idi Matiyelo furo Mamman Ibrahim na. Service regional na Doso. Idi Matiyelo zai. 20 secondes. Idi ya kada. Sai ne Adamu Sido ya ba su kyauta velo kowane velo guda. Nous demandons à M. Seni de descendre pour donner les vélos. Seconde waraka. Jeune drapeau. Idi Matiyelo barka forese. Ya kada Mamman Ibrahim na Agades en 20 secondes. Mati Sule Guga na Maradi ka zo ka yi sabe. Daran Fungu An koko Maradi na biyu wanda bai haɗe ba Mati Sule. wanda Ancien vice-champion Agadez 2022. Ba Agadez kai Difa 2022. Sport ne wodo so anino velo tagiyan. Velo ne ya ta musu technique sai ni boga ba ka no sai dingo. Mati Sule Guga na Maradi wanda bai haɗe ba ya ɗauko Musa Agada na Agades. Musa Agada shi ya haɗe. Monsieur Armesi. Monsieur Armesi. Musa Agada na Sambu. Agada Sarguja ngo kan. Abubakar mai salati lada Aine zaku. sun isa shi kabiyar Marga zan kai ni kai gonda IS drapagin. Zan ka kai ni kadin. Ngalo iri ko telefoni no velo hika ikula fofo. Wallahi. Wallahi. Wallahi.
so i ka kai To, fele gayi daga beri so da bere wuri an kama tsakanin Idi Makiyalo na Maradi mai damar ruwan goro wanda bai haɗe ba. Mai rai ne bai haɗe ba. Da kuma Musa Agada. Agades. Mai damar tsawa na Agades shi ya haɗe. Minti 5 na kokowa, minti 2 na hutu, minti 5 na kokowa. Zaku wani formalite no Zaku. Alhaji Zabairu Isufu. Oh. Mai samar da kayayyakin wutar lantarki mai amfani da hasken rana. Saurara. Dubun gaisuwa da fata alheri. Aikin se Zaku. Formalite no Zaku. Formalite no Zaku. Formalite no Zaku. Formalite no. Musa Agada. Formalite no. Formalite no. Musa Agada. Gatana ta rikice a cikin hili. Ya taushe Musa Agada. Ya ida kai shi Musa Agada. Gwiwa guda kawai ta taba kasa Mati. Kokarta ka kai shi. Kokarta ka kai shi Mati. Haba Mati. Kokarta. Wayo Allah ta kare. Aba na se formalite no. Mati Sule Gugazeri. Mati Sule Gugana Maradi ya kada Musa Agada na Agada a 1 minute 17 secondes. Aibo Hassan na Maradi ka zo kai zabe. Nizar Transport Voyageurs est une entreprise de transport basée à Niamey au Niger.